Wai bai za a damƙa maka ne? A yau ne muka samu sabon sanarwa. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce duk wani ɗan Najeriya zai samu kyautar miliyan 1. Aikin banza mu za a yi wa ƙarya arziki. Ayo! Aisha na jamu, na san da ki fi kowa jin daɗin wannan kyautan. Kamar ka shiga zuciyata. Ke ya ce ma miliyan 2 zai baki. Ba damuwa, gaskiya na ji daɗi sosai. Sannan kuma ya ce Diamond Zara naira 10,000 kawai za ta samu. Ya ce saboda ita ba 'yar Najeriya ba ne. Bara ku ji daga bakin shi. Mai girma Muhammadu Buhari ya maganan kyautar kuɗin da kai ma 'yan Najeriya alƙawari. In ana ta kai ba a ta kaya. Ayo! Me kake nufi da wannan maganar? Ina kuɗin suke? Ina cikin akawun ɗinka mana. Allah isa. To amma ai ka riga ka yi mana alƙawarin kuɗin fa. Ba a bada kuɗin. Ka yi min daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa mai sana'a. No! Yanzu sunana Nasara. To Nasara, Muhammadu Buhari ya fasa kyautar kuɗin da ya ce zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Dishu Osaze. Wato ainihin ku su barbada mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa.